in ka da kyau malam ka sani, ke ma kin da kyau kin sani. Gabatarwa da farko suna na Abdul yake. Ku gafarce ni samarin kasa na zan yi magana a kanku. Idan kai rayuwa mai kyau ba kai ba ta kaici, amma mun ba ta kanmu, mun dauki shaye-shaye ya koma silar mu. Bayan idan mun yi mun san ba mu ba ibada, Allah ya ce mu kauce wa duk abin da zai sa mu maye, amma mun kau da kanmu. A haka Allah za ya bar mu, kullum muna ta sabo, lalle mu yaudari kanmu. Mu duba Allah. In kai da kyau malam ka sani, ke ma in kin da kyau kin sani.